Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan sabon shiri namu mai taken ta ya za ka gane tana sanka. Amma kafin na tafi a cikin shirin kai tsaye zan so na nemi alfarmarku. Ku danna mana subscribe kana ku danna wannan alamar kararrawar ta yadda za a rika sanar da ku a duk lokacin da muka dora sabon abu. Kafin na buɗe bayani game da ta ya za ka gane cewa tana sanka, to kuwa zan so na ɗan yi wani tsokaci a game da mata. Abu da nake so na faɗa game da mata shine rarrabuwar da suka yi gida biyu. Mata suna da matukar kunya har dai idan aka zo batu akan soyayya. A yanzu da nake gabar faɗar ababuwan da zaka iya gani ka tabbatar cewa ana son ka, to kuwa dole na ɗan yi maka ƙarin haske game da matan da ba wai son ka ne ba sa yi ba, sai dai wasu lokutan kunya kan hana su bayyanar da haƙiƙanin soyayyar a gare ka. So don haka sai ka fahimci budurwarka a yanda take, kada ka je ka yanke mata hukunci a bisa abin da bata aikata ba. A cikin bayanan alamomin da zan yi a yanzu akwai waɗanda zan rika warewa, ina mai tabbatar da su a matsayin ko mace tana da kunya ba za ta kasa ta nuna waɗannan alamomi ba. Ku yi haƙuri kada na cika ku da surutu, ku dai kawai idan bayani ya yi muku ku danna mana like. Idan kuma a yau kuka fara shigowa wannan YouTube channel, ku yi mana alfarmar danna mana subscribe da kuma dai yar ƙararrawar nan ta yadda za a rika sanar da ku a kullum. Yawancin soyayyar Malam Bahaushe takan fara ne daga nuna kunya kafin a saba da juna. Kenan dai normal ne a matakin farko ka iya samu cewa tana matuƙar jin kunyarka. Allahumma sai dai idan ta taɓa yin soyayya da waɗansu ne kafin kai. Idan a soyayyar da kake yi da ita ka lura da cewa tana da matuƙar yafiya a gare ka, ma'ana idan kai mata laifi ka ce ki haƙuri, sai ta ce babu komai, ko kuma kai dai komai dai ayi haƙuri, ko kuma irin kai dai ba za ka taɓa canja halinka ba. A ƙarshe dai ta nuna komai ya wuce, to wannan ma alama ce ta cewa tana son ka. Domin idan ba ta son ka, da kurakuran da za ka rika yi mata ne za ta nemi hanyar rabuwa da kai. Alama ta biyu, idan ka samu cewa kai kaɗai take so ba ta haɗa soyayyar ka da kowa ba, to wannan ma alama ce ta cewa tana son ka. Alama ta uku kuma, idan ka samu cewa tana matuƙar damuwa da tambayar ka yaushe za ka zo. A duk lokacin da ka samu tana yawan son ganin ka, to kuwa dan tana son ka ne kuma ta damu da kai. Alama ta hudu kuma shine ta yi kwalliya a domin ka kawai, ma'ana dai ka ce za ka zo gurinta kuma a domin ka kawai ta tsara kwalliya kuma ta yi farin ciki da ganin ka. Alama ta biyar ita ce a yayin da ka samu cewa gabaki ɗaya ahalinta sun san da labarinka, haka ma wa'insu daga cikin ƙawayenta sun san waye kai a gare ta. Domin a al'adar mace idan ba ta son ka, wani ɗan gidansu ma ba zai san da wanzuwarka ba, to bare ma ƙawayenta. Alama ta shida, nuna kishinta a gare ka. Idan ka ji tana cewa ba na so kowace mace ta gane min kai, ko kuma idan kuna tsaye wata ta zo wucewa sai ta kalle ka, sai irin damuwa ta fito akan fuskar ta. Lafiya, ya naga fuskar ki ta canja, ba ga ta can ba. To lafiya, me ya same ta ne? Kallon ka naga tana yi ai, ke kuma ba kya so ki ga ana kallo na ne? Ba na so. To wannan ma tana nuna kishinta ne a kanka. Nuna kishi kuma sashe ne na soyayya. Alama ta bakwai shine idan kuna waya ko kuma kuna hira, tana yawan yi maka magana game da rayuwarku ta gobe, ma'ana irin tsare-tsaren da take da shi na yin biyayya a gare ka idan kuka yi aure. A duk lokacin da ka ji mace tana faɗa maka game da tanadin da ta yi maka a rayuwarku ta aure, to kuwa wannan macen tana son ka ne. Alama ta takwas kuma, za ta na rika neman shawarar ka a komai da za ta yi. Idan dai baka zama mutum na farko da ta fara neman shawarar a gare sa ba, to kuwa za ka zama mutum na biyu. To wannan ma muhimmantawa ce. Alama ta tara, idan ta iya ta baka haƙuri, ma'ana duk abin da ta yi maka wanda ta ga ranka ya ɓaci, za ta baka haƙuri. Kuma mun sani sarai cewa macen da ba ta son ka ba za ta iya baka haƙuri ba, ko ma dai za ta iya baka haƙurin ba irin hanyar da za ka ji farar ɗaya ka yafe mata ba. Alama ta goma kuma, yawan yi maka kyauta, ma'ana ba zata. Yau baka tsammani komai daga gare ta ba, sai ga abinci an kawo maka. Yau baka kawo a ranka komai ba, sai gashi ta siya maka wani abu ta baka. Mace ta ɗauki kyauta ta baka, wannan alama ce ta soyayya, tana son ka kenan. Alama ta 11 shine, to ni zan tafi gida, gaskiya ni bana so ka tafi. Idan ka ji ta ce haka, to kenan ba ta gajiyawa da ganinka, to tana son ka ne. Alama ta 12, idan ka samu mace za ta iya faɗa maka komai game da rauninta da kuma komai game da ahalinta, wanda idan ba ta son ka ba za ka iya sanin komai game da ita ba. Abinda ma ke saka ta farin ciki baka isa ka sani ba, bare ka san wani abu da ya danganci sirrin gidansu. Alama ta 13, idan ka ji ba ta manta komai da ka faɗa mata a game da kai kanka, ma'ana za ta riƙa tuna maka da komai da ya shafe ka, in ma dai ka taɓa faɗa mata shi ko kuma ta taɓa sani game da kai. Alama ta 14 kuma, idan ta kasance mai yin dariya a komai da ka faɗa, ma'ana ko kaga tana murmushi, a gaskiya kin yi kyau sosai, sai kawai kaga ta yi dariya. Dariyar mace ko murmushinta ababuwa ne masu matuƙar tsada, wanda take so kaɗai ne za ta iya nuna wa shi.
to idan tana son ka komai da ka faɗa game da ita za ta yi murmushi ko ta yi dariya. Alama ta 15 kuma idan mace ta kasance tana iya kiranka da katinta ko kuma ta tura maka saƙon soyayya, to wannan ma alama ce da ke nuna tana matuƙar son ka, tana yin ka kuma a ranta. Amma fa kira ba lalle bane, ba lalle ne ta kira ka ba ko kuma ta tura maka saƙon soyayya. Kada ka ɗauki hakan a matsayin abun da ya zama wajibi ga wacce take son ka ta riƙa yi. Amma idan aka samu tana ma haka, to tabbas wannan alama ce da ke nuna cewa kana da muhimmanci a gare ta. Alama ta gaba shine idan ta kasance tana bin dokokinka. Idan ta kasance yi na yi bari na bari ga abin da ta san cewa gaskiya ne. Alama ta 17 kuma duk abin da ta san za ta faɗa a gare ka wanda zai bata maka rai ba za ta faɗa ba. Ma'ana kullum gaskiya za ka ji daga bakinta. Wayannan na daga cikin bayyanannen alamomi da za ka gane cewa ana yin ka ko ba a yin ka. Ko da dai da akwai wayansu zuwa yanzu dai iya abin da muka samu kenan. Sai dai abin da nake so na rufe da shi shine ba rashin so ne ba idan mace ta rika yin shiru yayin da kake fira da ita. Sautari kunya ko kuma karancin sabo sukan haifar da hakan. Sai dai kuma komai kunyar budurwarka ba za ta kasa ta nuna maka wayannan alamomin ba. Wayannan su ne alamomin da koda mace tana da kunya ba za ta kasa ta nuna su ba. Ma'ana ta so ka kai kadai, ta yi kwalliya domin zuwanka kadai, ta rika yin murmushi ga komai da ka faɗa a game da ita, ka kuma samu wayansu daga ƙawayenta sun san da labarinka. Masha Allah, mun gode sosai da saurara da kuka yi. Ku danna mana like, ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon abu. Ku kuma taimake mu da sharing a group ɗinku na WhatsApp. Mun gode sosai. Daga tashar ku mai albarka Sansi New TV, na ku limamin masoya. Na gode.